이렇게 다시미 먹어. 이 비타라카 사우레이나 이던 바하카 바 왈라이 세나 코야 미케 한가. 다마 나서 마빈데 상근이 케나 이던 사니 에다. 바니 다 오니 갈리 후 아치킨 기다. Alhaji me yasa kake yin haka? Me yasa kake dako da yaron nan? Ba ni ba ma. Wallahi duk babban nan ka ba wanda zai taka kafa. Da sunan waye je ne ma maka aure a wannan yanayi. Ka ji na gaya ma. Soyayya da bare zuciya idan da ke zan huta na rayuwa. Soyayya da bare zuciya idan da ke zan huta na rayuwa. Yaya ina jin nauyin ki ba dan haka ba yaya. Ka dafa. A gaskiya ba zan yarda da wanda ba shi da ra'ayin kansa ba. Ni gaskiyar magana shine bana bukatan wani makami a kamfanin nan in har hankalin dan uwana zai kwanta. Kuma na shiga a gura lalai. Ma Asma ba ta kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ka ba abin da zai faru da kai ba za ka mutu ba.